da cewa kasar China suna da yawan mutane biliyan 1 da miliyan 500, ko ta yaya suke tsaftace muhallinsu haka? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha mai Kano. Ku zo in nuna muku yadda suke. Daga cikin gida idan muka tara shara akwai inda ake kai ta ake ajiyewa. Daga nan su kuma masu fitar da shara daga cikin unguwa za su zo su tattara duka sharar da 'yan unguwar suka tara a cikin wata 'yan mota su karama ga ta nan, sai su ɗauka su je su kai can wani gidan shara da yake cikin unguwa. Kowace unguwa tana da wannan gidan sharar inda ga baki ɗaya mutanen unguwa suke tara sharar su. Idan ya gama juyewa kuma sai ya tafi da keken shi. Kuma wannan yar motar sharar tasu iri-iri ce, akwai mai kaman keke, wata kaman mashin zaka ganta, wata ma kamar yar kurkura, wata tana amfani da caji, kala-kala dai haka suke amfani da su. Gashi nan kun ga ya kawo sharan da ya kwaso za a juye cikin wannan ɗan akwati. Shi kuma wannan mutumin da kuke gani a tsaye shine wanda yake kula da wajen gidan sharan. Gidan shi yake anan, komai nashi yake. Aikinsa kawai shine kula da masu kawo shara, shi kuma ya zo ya gyara wajen. Daga nan kuma a kwashe sharar daga wannan wajen da kuka gani a kai ta can babban wurin da ake tara sharan duka gari. Sannan kuma anan ba a zubar da shara akan hanya, ko ina akwai wurin saka shara. Akwai kuma masu bi suna tsince da ta a hanya, ga kuma motar da ke bi tana share titi. Annazafatu minal iman, tsafta tana daga cikin imani. Ko yaushe za mu fara tsaftace namu muhallin? Ku rubuta mun a comment.